dama ba ba ku ba su notice ba kuma kun je kun cire to ga duk wani surutu da suka yi duk wani hayaniya da suka yi duk wani abin da suka dauka wani abu ne wanda mu kuma we have to come and see yaya zani ne rage da shi nan ma tabbas akwai lafiya shi yanzu abubuwan da ke gaya mu wani ya ce kaza wani ya ce kaza wani ya ce kaza kai zaman ofisa kan ciwo ka fito press sai masa da abin da kuka yi ba wanda ya sani shi yanzu shi waye shi ne je wajen kun ce me je wajen shi zaman ofisa ne shi ne ne bayani a kun ce ba me je wajen nan ba shi zana da sani amma bayan yana mutu barkaci yana da mutu yi magana abin da nake son irin wannan tutun muka ji za mu raba a wuri wanda yake muna tunanin akwai security matsala muka ji maimakon mu bayar da shi individual muna neman shi wa gaban neman gurin saboda muka ce za mu bayar muna ba wannan muna ba wannan muna ba wannan kafin mu za a iya zagaye muna ayyukan wani saboda lokacin da suka ce babu security a wurin kuma duk zage-zagen da suke sai muka ce to muna son shi wa gaban suna son sai su ko yaran suke waya suka ce ga abin da ke faruwa sai da rata ya ce to abin da za a yi tun da haka ne a nemi shi wa gaban neman gurin aka nemi shi wa gaban neman gurin su su na Allah wannan a ce kotu ke wannan a ce kotu ke now Rahama your complaint is jiya ina gida sai yawon na kira ne ce mun ana mana banna a shi so ko da sai na ce mashi me yake faruwa menene dalilin ya sai ce wai sun ce mun sa signboard ba tare da takardu ba ok sun kawo kafin su yi hakan sun taɓa zuwa suka kawo notice ko kuma wani abu cewa ya kamata ne kaza ce a so sai na gida da je shopping ko da na je sun gama sun cire signboard na shagon sun babban shi don ba cirewa suke sai na tarar da su a next shop sai na ba haka shi aka yi balla sa aka sai na je inda suke salamu alaikum wa alaikum salam da Allah suwa suka yi mana wannan abu suka ce su me ya faru ne dalilin ya haka suka ce gwamnati ce ta turo su gwamnati ta turo koki on da what wani office da wani office wai kan in dame su gwamnati ce ta turo su aikin su suke ba su yi identify kansu ba sai identify kana ke kuma kawai suke gaba a gidan mu gaba daya gaskiya so sai na ce kun ba da notice ko da gwamnati ce ta turo yadda na faɗa ko da gwamnati ce ta turo ku za a ba da notice ko shugaban ƙasa zai rushe zai tada mutum sai ya ba mutum notice balle kai wani ina notice ɗin ku ba suka ce sun ba wa notice sun ba shagon notice na ce to mu je shop ɗin mu sai muka koma da su ko da dare yaro na yana waje wannan shi ma yana waje na ce to ga sun ce sun ba ku notice ina notice ɗin sai wannan da yaro na suka haɗa baki suka ce wa suka bai wa notice ba su ba wa kowa ba oke ku a kuka ba notice sai suka ce sun ba ciyama waye ciyama ɗin sai suka yi shiru waye ciyama ɗin me sunan shi sai suka yi shiru ba su ba mu ansa kawai tambayar da muka yi ma sai ya ƙara sa suka ci gaba da ciccire mana abubuwa suka cire mana rumfa suka fashe shagon wannan blok ɗin shagon wannan okay now dawo kan su da Director National Management. Kun je operation ina da wurin ma? Kun je operation UDB Road? jiya ba Jiya. Good. Tell me about the operation, please. so abin da ya faru na san dai ka sani amma abu sai kuke commissioner of police shi ya shigo titi shi da zo ya ce akwai issue na securities da za ka da shi last week suna so da Allah ya clearin gurin nan da wasu kuma na su ga kowa saboda ana samun security abubuwa insecurities abubuwa a Security reports. report Ci gaba da yi. Kuma ba laifin gwamnati ba ne, kuma ba gwamnati. Yanzu dai a gaban shi aka yi. Ni yi so transparent kuma shi sa ne ba ce sai da suka shigo. A mai nuna a shigo da kukan maki da cewa a abin yi magana da shi ba ka ce wannan nasu. No, ai ka ga mutum mai surutu ne sai ka yi kokari ka kai da za ka yi karɓar da shi lafiya. Ko gane ba? Ana cewa da su ya shigo. Na ce maza maza shigo da shi. Ku ya yi tana business for so daga she will be able to make abin nan. Kani baro. Kai zonar gani ne kai. Yanzu ka sa a tura a je gurin su a je an nuna musu iya inda za su iya saka sayarwa a gani iya inda za su saka sayarwa su zo mu ba da recommendation mu tura mu officially ni zan sa green pen tura yan
cewa a ba su permit in an ba su permit din in ya so su je su mayar kina so mayar da kuma yaji corruption amma za ni misali to in ba ya so shi kenan we will be able to resolve this matter. Thank you so very much. Inshallah, kada mun yi kokari mun yi kwancin din issue din arrest. Anybody that comes to you, they say arrest, cause solution immediately, and ka kuma solution escalate to shika. Ba sai ka kira ne ba lalle ka same ne ba. So escalate to shika, nobody will intimidate. Sannan anybody da yazo zai intimidate you, come back. Wanda hali ma sai wanda ke hoto. Duk wanda yazo zai intimidation. Sannan kuma yanzu ai suna ji ma makawa rabo yara. Ana samun rabo yara aka sa su isa da yan da kan.